dan kamshi sai a so turare. Asirin kawuna. Gaskiya mabuɗin alkhairi mahaɗin ta bai zama karya ba. Nasir Yusuf Gawuna gaishe ka mai amana. Za ku ji cewa ɗan kishin Kano da Kanawa Honorable Khalil na faɗa wanda ya fito daga jihar Gombe da a kwanakin baya zo ya tare a Kano matsayin ɗan gudun hijira na wucin gadi da ya zo ya fallasa illolin kwankwasiya 101 a kwana ɗaya daga ƙarshe kama hanya ya koma jiharsa. A wannan rana dai Honorable ya sake zuwa da kalamai inda ya ce duk ɗan APC masoyin Gawuna Garo a Kano ya godiya ga Allah subhanahu wata'ala domin dai a faɗinsa ya ce koma dugu ne alƙalin appeal yadda kan toma da jam'iyyarsa ta kayan gwari take cikin haɗari na rashin hujja a gaban kotu ba zai iya ba su nasara ba in dai ba constitution za a gyara ba wanda yake faɗin cewa yadda aka cutar da 'yan kasuwa Allah ya kawo lokacin sakayya. To ina ganin sai dai za a canza constitution din kasar, ina ganin dai za a canza constitution ga baki daya, to ina mai tabbatar maka cewa za a iya canza wannan shari'ar da aka yi, amma muddin in dai constitution za a ci gaba da bi doka ta kasa kuma abin da kasa ta ce babu abin da zai hana Gawuna zuwa da yardar Allah ba tare da bata lokaci ba. Duk da irin manyan alƙalai. Ita abin da ke faruwa shi da shi sa na ce maka za a canza dokar kasar ne, in dai za a canza dokar kasar to za a canza wannan hukunci da aka yi. In dai za a sake sabon constitution na ƙasa, to ina mai tabbatar maka za a iya canja wannan hukunci da aka yi. Abin ba wai lauya ba ne, a koda yaushe duk abin da aka ce maka A ne, to fa yana nan a A ɗinsa babu yadda za a yi ka goge shi. Idan ko an ce maka abu D ne, yana nan a D ɗinsa babu yadda za a yi ka goge shi. Constitution ɗin ƙasar nan da shi muka dogara, da shi muke yin komai, da shi ake yin hukunci, ake tafiya a kowace sabga ta rayuwar ƙasa ta Najeriya. Duk wani lauya da za a ɗauko ko shi ne emeritus da yardar Allah babu yadda za a iya canja wannan doka da ta ba wa Gawuna kujera a jihar Kano da yardar Allah. Haka ma a batun kujerar majalisar tarayya ta Honorable Musa Ilyasu, Honorable Khalil na faɗa ya ce kwankwasawa ba shakka sai dai haƙuri lokaci kawai ake jira a ce ga Honorable Musa Ilyasu can a can ba ta ƙasa domin ya je da hujjar da babu shakka ba wanda zai iya ture shi. Duk wani lauya da za a ɗauko sans guda 1000 bi iznillahi da yardar Allah in dai muddin ba za a canza dokar ƙasar Najeriya ba ne in Allah ya zo da Gawuna already ya riga da ya zo. Sannan still in har ba dokar ƙasa za a canja ba. To ina mai tabbatar maka Musa Iliyasu Kwankwaso ɗan majalisa ne mai jiran rasuwa. A present ma yanzu mun san cewa shi ne asalin ɗan majalisa, amma saura wasu 'yan ƙa'idodi 1-2 da za a bi da yardar Allah a fara ganinsa ana sitin da shi ya zanto full member. Da izinin Allah da yardar Allah ba ta da ɓata lokaci ba ina mai ba da tabbaci duk da la ya lamal gaibu illallah, amma wallahi tallahi billahi kujerar Musa Iliyasu in dai ba constitution ba a canja ba, kuma ko da Kwankwaso ne alƙalin da zai ƙara yanke hukunci na gaba akan kujerar Musa Iliyasu da ta Gawuna bi iznillahi da yardar Allah babu yadda ya iya dole ya ba su abinsu.